Hello? Abokina aka ne a garin? Kai ka san yau zan karɓi kuɗin nan fa. Ba haka muka yi da kai ba. Na gama ɗan sahu ne aka ba ina ɗan gungura zan yi balance kuma ka zo ka riƙe min kuɗi. To ni dai yanzu ka gane kawai kuɗi na nake da buƙata. To ba damuwa. Ni dai yau na gama ba wani ɗaga ma kafar da zan yi. Watan da zai kama zan dawo, amma yin sun da zarar mun zo a ce an saka bakin Kai, me nake gani haka? Malam ban gane ba ka ce ba ha garin. Yanzu kuɗi na nake da bukata malam. Ba wani daga ma kafar da zan. Ni ba ruwa na. Yana za kai. Yana za ki. Malama kuɗi ya cinye min. Balan sun dan sahu abokina ne kin ga nan. Ƙaryar banza ce kawai. In jira, ai na gani in ban tona ma asiri wani kokarin tona ma da yake faɗi gaskiya ne ko kuma ƙarya yake. kin san su ma mutane hasada ce Tsakaninka da Allah kana bin shi kuɗi. kuɗi sosai ma. Dala da ya kallo na Kaga mallam. ma ɗan ƙarya ne na ma ɗan ƙoke ne ban sani ba. Ni ba ban san wannan ba. Yana za kai. Maka magana ne ke wannan ko ka ƙara cin mu'amala da makallaci ko ka ƙara cin Kai malam ban gane ba kuɗi na sani. sai kai ba ku kuɗin ka Yawwa. duk wanda kai ba wallahi ka fara da ni Things say they why.